Yadda za ka duba allocation ɗinka na PAWS cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, wato yadda za ka duba allocation ɗinka na PAWS. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum Mustapha Sani. So a bidiyon mu na yau zan yi bayani akan yadda mutum zai duba allocation ɗinsa. Duba da yanzu na tabbata mutane yawanci suna ta searching akan ya za a yi su duba allocation ɗinsu na PAWS. So na tabbata da wannan bidiyon zai maka komi, ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe. Sannan kafin mu je ga bidiyon, idan baka yi subscribe ba ka yi subscribe. Menene subscribe? Subscribe yana taimaka maka ne wurin in mun ɗaura bidiyo irin wannan a tura maka notification. Sannan liking hakan zai taimaka wurin yaɗa bidiyon mutane da yawa su gani, algorithm na YouTube ya ɗaga bidiyon. So menene hana ka yi liking kuma ka yi sharing, saboda hakan ya taimaka mutane ƴan uwanka da abokan arziki su ma su gani, su ma su amfana. Wannan ba ƙaramin lada za ka samu ba, kuma ci gaba ne, kai ma ci gaban ka ne. Sannan ku yi sharing don Allah, saboda kowa da kowa ya amfana. Sannan ko baka da abin cewa a comment, ka yi comment, saboda algorithm zai fahimci cewa mutane suna son bidiyon, ya yaɗa shi kowa da kowa ya gani. So ku faɗa mana ra'ayinku a comment section game da allocation ɗinku nawa ku samu. So kamar yadda ku sani, PAWS sun fidda allocation ya Zaka, ya ake duba shi, mutane abin da suke nema kenan. So yadda ake duba allocation ɗin abu ne mai sauƙi. Ka biyo ni cikin wannan bidiyon don ka ga yadda ake wato duba allocation ɗin. Abin da kake buƙata kafin ka duba allocation shine ka taɓa link a comment section. Ga comment nan na sa link. Wannan comment ɗin namu na YouTube na sa link, za ku gani. Kuna taɓa link ɗin za ku ga ya kai ku Telegram group ɗinmu. A can ne za ku taɓa link ɗin wato community na PAWS. Duba da yanzu idan ka shiga cikin Telegram ba za ka samu access da Telegram direct ba. So zan muku bidiyo ku gani yadda za a yi yanzu nan. So abin da mutum ke buƙata shine mu shiga cikin wannan bidiyon, kuma ku yi subscribing. Yauwa, bayan kun taɓa wannan link ɗin a comment section ko a description na wannan bidiyon, a comment, idan na ce comment, wani in duk maganar da na yi wani ba zai fahimta ba. A comment section kana shiga comment za ka ga na sa link na Telegram group ɗinmu. Gashi nan Musti Tech yana da 1.5k subscribers. Kuna shigowa za ku ga na sa link ɗin PAWS, gashi nan link ɗin PAWS gashi nan na sa shi a cikin group ɗin na Telegram. Idan ma baka iya taɓa link ɗin a description ba ko a comment section, link ɗin group ɗin mu za ka ga na sa link ɗin group. Idan ka shigo group ɗin sai ka yi joining, kuma ka taɓa link ɗin sai kai ka direct zuwa PAWS. In ba ka gani ba, ka zo nan wurin. Misali za ka zo Telegram ɗinka sai ka yi searching Musti Tech, MU, sai ka sa MUS, sai ka sa ET, sai ka sa EE guda biyu, sannan sai ka sa TECH. Haka yadda na rubuta shi haka za ka rubuta. Gashi nan number one, gashi nan number one shine a farko, Musti Tech, sai ka yi searching. Idan ba gani, ya danganta, za ka iya yin searching sai ka yi haka, ka taɓa search ba, za ka gan shi a farko ya bayyana. Sai ka yi joining. Bayan ka yi joining wannan group ɗin, sai ka zo ka taɓa wato link ɗin nan na PAWS. Ina fatan an fahimta, saboda wani duk bayanan da na yi ba zai fahimta ba, sai an mishi dalla-dalla. Bayan ka taɓa wannan link a cikin group ɗinmu na Telegram, ka taɓo shi, za ka zo nan sai ka taɓa wannan dot ɗin ƙwara uku na saman nan. Yawwa, gashi nan. Bayan ka taɓa shi sai ka taɓa claim. So bayan ka taɓa claim zai kawo ka nan za ka ga komai, sai ka taɓa next, sai ka yi scrolling, ka taɓa next. Kamar yadda na nuna, sai ƙara, kun gani nan za ka ga balance ɗinka da duk wasu activities ɗinka, sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next za ka ga wato allocation ɗinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Har yanzu akwai wanda ba su ga allocation ɗinsu ba. Ga wanda ba su ga allocation ɗinsu ba, kada su damu, zan yi bidiyo akan yadda za a yi wannan. Wannan mai sauƙi ne, suna under maintenance ne. Sannan ko da ba su ga maintenance ba, wanda ba su samu, akwai wanda za su ga an sa musu they are not eligible. Su ma insha Allah zan yi bidiyo. Idan dai kana so da na yi bidiyo ka kalla, ka yi subscribe, sannan ka yi liking, kuma ka yi sharing, sannan ka taɓa link a description ko a comment section. Ka yi joining ɗin group ɗinmu na Telegram. A can ne da na ɗaura bidiyon, ko da a ce baka zama eligible ba, a can ne za ka ga na sa bidiyon yadda mutum zai zama eligible. Wassalamu alaikum.